jan jini za a yi ba kai da zaka fara sai da jini kuma yin gaba ɗaya hankalinka ya tashi ai ranka ya dade ai wannan sana'a ita ce kai da kake neman sana'a kwarai ranka ya dade in magalan za a jaje shi sai shawo amma jijiyoyin ma sai a hankali iya kiban ne yawa wayo Allah wayo Allah ne kwadayi mabudin wala ila bai allura nan bata shiga wayo Oga likita kai to tun so ka alluran mana da zafi Oga kwance ne bai labai a daya tukun ai malam dan baka jini wallahi in jirga kake so dan baka ai yaron nan da ka gan shi halan baban shi ne wannan ko baban shi ne bai ba shi abinci da ka gan shi ka ga ruwan yan daba wai labe ya jabu a kakka jabi bare haka da hannunka ita pompi haka saboda mu samu yadda jinin zai tafi da sauri saboda wancan yana emergency ya dai kai ya aka yi kai wannan fa jini yake bukatar da a kai to kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kai ina zuwa kai wannan bawan Allah sun yake nema a yi mai kamata ma a ce ina zuwa kai ya ku zo mana la ila illa yara ku kawo mutum shi ba isasshen jini yake da shi ba gaba ɗaya mutum ya zo wannan ai jini yake bukata a daya kai wannan fa shi fa ya gaya mana ko drum ake so zai ba mu a to amma kun san wannan mun auna shi jinin shi lafiya lo amma gashi kuma sai da na ce dama jinin haladu ne da ganin shi ya mutum za a samu jinin haladu daya ina jinin haladu no inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mun kawo mutum sai su ya ga mana ka yanzu ma za mu ce ta yanzu auta fa yanzu ya zamu yi da auta inna lillahi wa inna ilaihi yanzu ran ka za mu ce to ko ran auta la ilaha ku danne mun gashi da ƙarfi wannan da ƙarfin da yake da shi kuma za a ce ya tsaya a bada likita Allah assalamu alaikum dakta a yi shiru an samu an farko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Allah ya taimake ka ka san inda aka yi ka farfado yanzu da Allah ya taimake ka likita dan Allah dan annabi na roƙe ka mai da man jini na mai da ma da jini kai da muka cire rabin leda muka cire a jikinka muka sa ma leda uku wala kun ja leda hudu wala ne da kun ja hudu wallahi leda ba da na yi a ce an ja rabin leda a ce an ja rabin leda a ce na malam za ka mana shiru ka mana shiru mun zo nan an ɗiba rabin leda a jikinka an sa ma leda uku kana cewa an ja leda hudu a'a leda 10 aka ja tsaya kai yanzu bawon Allah me dalilin da yasa ka zo sai da jini kai da baka da jini a jiki me dalili wani shawara waye baka wannan shawara wallahi kai shiru ka yi mun magana ka mun bayani wayo Allah na wayo ka dai katoton mutum za ka yi tunanin lafiya lau ashe ba ka da lafiya a jiki wannan kumburin ma da kake gani sanyi ne yanzu za mu je wajen iyalinka yan uwanka su biya kuɗin jinin da aka ja a ka kalle ni da kyau ka san Allah sai an biya ai jinin gwamnati ne sai a sama jini kai an ji a ba zai yi ba wallahi ka gama kukanka Allah sai an ji ina Samira
na nemo na ba na mai likita kada ba magana kada wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa wallahi Allah likita mata na ta raba da yan uwana yanzu nan da na zo siyar ba aka ce ana siya galan ma na ji zan yi ba ta saboda na ga halitta na wallahi ran ke dade to rabin leda ba a samu a jikinka ba gwamnati ba ta asara ka san Allah wallahi ba mu da kukan da zaka yi mu nan in ka zo asibiti in aka ma aiki a asibiti ya kafiya ka ga ma kukan ka ga tafiya na yaya ba kake jin shi da sauki amma kai yadda kake karamin yaro haka me kake sha ne kana shaye-shaye ko ka gaya mun gaskiya ba zan gaya mai yan uwanka ba amma ai duba ka da ne kana shaye-shaye ai kana karamin yaro kana shaye-shaye gaya mun gaskiya me kake sha ka gaya mun gaskiya me kake sha bayan na auna kana shaye-shaye ka gaya mun gaskiya ba zan gaya mai yayinka ba me kake sha Assalamu alaikum. wa alaikum salam Likita barka da. barka da ku za ka ake ku bar mara lafiya kuma ku zo ku tafi ina kuka je Yayin na wani ya dan je ya siyo mishi zai je sai mishi kayan marmari. kai kuma ina ka tsaya A ni na dan je gida na yi wanka ne. ka yi wanka ga mara lafiya kai ka tafi wanka to wannan kanin naka yana shaye-shaye dan Shashan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. gaba ɗaya gidan naku shaye-shaye kuke yi Wallahi ni likita ba. wancan yayan naka za mu auna shi ya ɗiba jinin shi ya ce yana shaye-shaye ƙarshe ma ya ce mana yana da S to yanzu ga kanin nan naku ko bincike shi dan yaron nan shaye-shaye yake dan ita ne ma ta mai illa a jikin shi Kai don ubanka uban wa ki sa kai shaye-shaye. a'a daya Wallahi ya matan Usaini ne take aike na da siyo mata. Matan Usaini waye wannan Usainin kuma wani ofisa ne. To ai ya rade da cikin ta tuntuni. Okewa ta kan ya sake ta shine yazo yanzu take a kinka ta min kani ko? a to akwai matsala wannan matan bai kamata a kyale ta ba ya za a ki zo karamin ba ta da yaya ne ita Tana da yaya mana. to amma sai ta fata na wasu To ga dai ba zai yi ba gaskiya amma yanzu sai dole da an gaya ma yawo ya kamata a je a nemo shi ka nemo min yayanka gaskiya zan je Ka nemo nemo mishi. yawo yanzu ka ne. nemo min shi je ka kira shi kyauta kana karamin ka da kai karamin yaro da kai me abin sha'awa a shaye-shaye dan Allah dan Allah Yana sha'awar take bani. to sai da ta baka ka gaya ma iyayenka ai kana da yayi sai ka gaya musu ka ce wacce tana bin kayan shaye-shaye sai a ɗauki mataki a kanta wannan bai dace ba yanzu gashi ta lalata ma rayuwa bari yayanka shekarar ka nawa 15. 15 shaye-shaye shekara 15 ajin ka nawa a makaranta Aji 5. yanzu kaga maza sun daina koya ma maza shaye-shaye mata ke koya ma maza an shiga uku rayuwar nan mun shiga uku mun lallace Assalamu alaikum. alaikum salam Dakta wallahi na jira duba shi ban gan shi ba. oke baya nan Wallahi baya nan. to dama takardar sallama zan baku yanzu dai an sallame ku Okay to shi sai ku je gida wannan matan ne da take baya da nan abin nan ku dauki mataki a gaskiya dole za mu dauka mataki. kai sari ganka Sari ganka. sari ganka karamin yaro shaye-shaye karamin yaro a rayuwar nan ya lalace rayuwa karami da sai kai. dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya kiyaye Allah ya tsare Tashi tashi ku wuce tashi mu tafi. tashi ku Ba hankali. Ha, ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin yayi yawa. Allah ya tsare Sannu. Ba hankali ka kan ciwo. Allah ya tsare kika tashi Allah ya tsare Mun gode likita. sai an yi an shiga uku wannan rayuwa Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, auren matsiyaci dai bai yi ba a rayuwa. In ban da kaddara da masifa da jaraba
ni me zai sani ma in auri wannan mutumin lusarin namiji irin wannan, sai dai ya je ya kwanta ba sana'ar yau ba ta gobe, sai dai in na fita in je nan sannan in samu abin da zan ci. Kai ni wace kaddara ce ma ta haɗa ni da mutumin, ai ni ba ma kalarsa ba ce, ina ƴar yarinya in tashin auri wannan abu. Kai kasan banza kasan wofi kawai, yau kuma ko ina ya tafi oho zai dawo ya same ni a cikin gidan nan daidai da shi. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Me nake shirin gani haka? Yanzu saboda girman Allah da Annabi kai yanzu ka ji tsoron Allah biye naka. Allah Ke malama da ba wannan ya kawo ni ba. Zuwa asibiti ya je daga siyar da jini. An ɗari ɗiba rabin jini sai da aka ƙara masa jini leda uku, don haka ya ce ke za ki bada kuɗin ta, shine dalilin da ya sa na biyo. Wayo Allah na. Tabbi jam in biya kuɗin jini. Saboda ni na sashe je sa da jinin nashi, to me hana ku kwashi jinin nashi ma duka gaba ɗaya, je sai da shi duka mana. Da abincin da nake ci da kaina a gidan nan zan ji ko kuma a'a da biyan kuɗin jinin sa. To ya je ya mutu mana. Kika kwaso kafa kika wani sawo shi gaba ki zo in biya kuɗi. Ni ba wannan bane a gabana, me zan yi da wannan sakaran mijin naki? Yalla da haka. Rufe mun baki. Akan me zan rufe miki baki? Kawai ki shiga ki miƙo min kuɗi ki fito. Ni ba wannan ya kawo ni ba. Wayo Allah na. Ita ce za ta ba da kuɗi. Sakarai ka fito nan guri irin ka makale a bayana, ba za ka zo kai mata magana ta baka kuɗi ba? Ba ni da ƙarfi a jiki ne. Ba ki bar min gida. Ba zan fita ba. Ki fita ki bar min gida. Zan illata ki. Wallahi zan illata ki.